Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai albarka akan wannan channel tamu mai suna EXCO Trader Hausa channel. So wannan bayani ne da zan nuna mana ga masu tambaya akan ya zan yi kaza, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza. To wannan zan ɗan yi mana bayani akan abubuwa ne waɗanda suka shafi deposit na kuɗi da wasu abubuwa. Wannan bidiyo zan yi bayani akan deposit ne na kuɗi. Mu yi sauraro lafiya. Ok, barkanmu da dawowa. So kamar yadda kuke gani cewa wannan account ina ne da na buɗe ran nan, kuma na yi withdrawing sannan na yi depositin kuɗi a nan saboda na so na nuna mana yadda ake moving kuɗi daga wannan wallet ɗin zuwa wannan. So yanzu ina so na nuna mana cewa na yi bayani yadda ake withdrawing a baya, to nan wajen deposit ne. Misali yanzu idan kana so kai depositin kuɗi, ka san dai cewa ko mun san cewa katinmu ba mu da dollar card, ba mu da komai. So idan na zo nan gurin da aka sa deposit, na danna deposit misali, na danna deposit, gashi nan zai bani wasu option kala-kala. Ga nan USD, ga transfer, ga waya. In na danna nan za ku ga waya transfer ne, in na danna nan za ku ga crypto ne, sannan ga kuma na bankina da komai da wasu abubuwa. So waɗannan su ne idan amfani zan yi da kati na, gashi nan Visa card, Babu card da waye. So zan yi wannan. Nan wallet ɗin ce, zan yi selecting wace wallet nake so a funding a ciki, wacce nake so a saka mani kuɗin a ciki. Nan gurin amount ne da zan sa, misali ina so ne funding dala 100. Misali wa'inda suke son mallakar certificate inda an yi training, to ko da post deposit ne yanzu ya kamata ka fara daga $50 ne zuwa sama domin ai unlocking account ɗinka, wanda idan dai aka yi training ka ci quiz ɗin kuma za ka samu certificate. So nan wajen method da aka sa is optional. So duk wannan kenan, nan ta amfani da kati, nan kuma wajen bank wire transfer. Gashi nan wire transfer ne, nan kuma in za ka yi amfani da crypto, so za ka danna sai ka zo ka ce make deposit. So ba wannan ba, wannan shine alternative na farko. Abin da ya fi sauƙi shine EXCO sun yi providing hanya mafi sauƙi da za ka yi amfani da ita, sai ka tura kuɗinka zuwa ainihin banki na EXCO, wanda a group ɗin da zan nuna mana, akwai group a description na wannan bidiyo na ainihin akan wannan channel. Wajen introduction na channel in ka duba za ka ga link na group ɗin EXCO ɗin. So in kai register ka sa kai komai, kana so kai funding, in kai joining za ka samu account ɗin. Yanda za ka zo, wannan shine misali in ka zo WhatsApp, gashi nan ka shigo, kun ga sunan group ɗin, ga sunan group ɗin EXCO broker. To wa'annan su ne account ɗin da za ka samu. Kaga naira account Zenith Bank, za ka iya tura musu naira, amma sai ka duba price na dala a wannan lokacin, sai ka duba ka ga nawa ce dala, sai kai transfer zuwa wannan account ɗin. Da ka yi transfer sai ka nemi admin na cikin wannan group ɗin, kana neman sa. Da ka yi nema sai kai moving, sai ka tura mishi wannan na transfer ɗinka, ya yake da suna proof of transfer. za ka tura masa ainihin shaidan ka yi transfer, screenshot ko wasu abubuwa ko waye. Shi kuma zai yi forwarding company domin su maka funding, ko kuma kana turawa daga kamfanin za su kira ka cewa kai ne wane, kai ne wane, kai ne wane, sai ka tura. Wannan ita ce hanya ta biyu. Idan kuka duba za ku ga akwai Zenith Bank, akwai ainihin Access Bank, ga naira. Wannan naira ɗin ake turawa, saboda in dai ta dala account za ka yi, za ka tura musu ne da wannan, amma naira ake turawa. Za ka zaɓi na naira account, ka yi transfer daga account ɗinka na banki. Kai transfer daga account ɗinka na banki, sai ka ainihin tura. Insha Allahu za ka sami abin da ake bukata, kuma za su saka maka kuɗinka ba tare da ka ɓata lokaci ba. So bayan ka yi funding account ɗin, ka tura, ka yi komai, ka tura da proof an releasing account ɗinka, shikenan sai ka dawo daga nan, sai ka ce to misali kuɗin da kake da shi, sai ka yi moving ɗinsa, sai ka danna move money, sai ka mayar da shi zuwa MT4 ɗinka. Daga nan sai ka fara trading insha Allah. Wannan shine bayanin da zan mana akan deposit na kuɗi. To amma kafin na tafi zan maimaita mana, na gaya mana cewa idan deposit za mu iya zuwa nan gurin mu danna deposit. Muna danna deposit za mu iya amfani da kati ko wasu abubuwa ko wane ne. Idan ka zaɓi wannan katin, sai ka zaɓi wani kati kake so kai amfani da shi. So in ka danna katin, za su gaya maka cewa important for the payment method choosing, use the correct currency in the stake. You see, gashi nan ZAR, South African Bank, KS, M-Pesa, NGN, BAB, Access
First GT gashi kaza, sai ka zaɓa misali ka zaɓa gashi nan First Bank GT Zenith Sterling waye sai ka danna deposit. Kana danna deposit gashi nan zai gaya maka cewa the minimum amount is $10, to sai ka zaɓa sai ka zo ka ce misali to $20 misali nake so na saka, sai ka jira shi gashi nan zamu jira ya gama loading. Gashi nan yana tafiya. Yawwa, bayan ka danna ka yi komai ka saka, zai kawo maka inda zaka sa nambobin katin ka kamar yadda muke gani. Zamu sa card number, zamu sa card holder name, zamu zaɓi expiry date, zamu zaɓi CVV shine nambobin bayan katin ka kenan. Sai address line, sai ka danna address ɗinka, zaka zaɓi country, sai ka sa state ɗinka, bayan nan sai ka zaɓi city, sai ka zaɓi zip code, sai ka sa zip ko kuma postal code na ainihin state ɗin da kake, garin da kake, sai ka danna pay. To idan za su ɗauki rabin dala a wannan payment ɗin na kati shine charges ɗinsu. So wannan kenan, kuma za ka yi amfani da dusu pay ne, su ne payment gateway ɗin nasu. So sai ka danna back misali, wannan kenan. Da ka danna in dai yayi ka shigar sai ka danna pay. Kana danna pay za su ɗauki $20. So amma ina so mu sani cewa katinmu yanzu babu dala a kai, so don haka mun cancel kati, ba za mu yi deposit da kati ba kenan, sai mu canja wani alternative ɗin. Shi yasa mutane za su yi ta ƙoƙari su yi deposit da katin su ga yaƙi, so ba zai yi ba gaskiya. Tunda aka daina harkan katin nan, katikanmu suka tsaya da aka sa limit na dala. To yanzu za mu koma wannan ɓangaren misali, sai mu koma hanya ta biyu. Za mu koma hanya ta biyu na deposit. Mu sani cewa muna magana ne akan deposit. Za mu koma hanya ta biyu na deposit. Tunda na kati baya yi, sai mu dawo kan wire transfer. Idan ka zaɓi wire transfer, wannan shine wajen da aka sa wire transfer. Gashi nan na zaɓi wire transfer gashi nan. So a wire transfer in kuka kula ga su nan misali, na zo nan, sai a ce na danna nan, bari in buɗe kuma shi, sai na zo na zaɓi nan gurin da aka ce wire transfer. Zan sa amount ɗin da nake so misali $20. Sai na zo sai na danna nan, na danna wire transfer. Ina danna wire transfer, na gaya mana nan optional ne, ba sai ba ruwanmu, ba sai mun sa komai ba, sai na danna deposit. Okay, so za ku ga ya gaya mana cewa you need to select a payment method. So na yi selecting ga wire transfer na zaɓa, sai na zo in na danna nan, abin da ya sa bai nuna mani ba, sai ka zo ga wani ɗan guri nan da aka sa wire transfer an yi shading, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa shine zai baka dama alamar ka yi selecting, kun gani ya nuna, sai ka ce deposit. Sai ka jira shi ma ya loading kamar yadda ka jira wancan. So kun gani gashi nan ya faɗa. To tunda wire transfer ne gashi nan, broker bank detail, please make a transfer from your bank account to the following account transaction. So abinda za ka yi kawai sai ka ce your identifier key level, wannan KL za ka ɗauke shi, sai ka zo wannan export PDF ɗin sai ka danna shi. Mu gane, sai ka danna shi. Kana dannawa za su yi maka generating ainihin account number da za ka tura. Gashi nan misali na buɗe, kun gani, zan buɗe shi, sai na buɗe PDF. So kana buɗewa za ka gani misali, za ka ga gashi nan ya gaya maka cewa account number ɗin ga detail ɗin ga komai. Sai ka danna misali, bari na ƙara zooming ɗin shi. Following account number, enter your message. Sorry. Kun ga abin da suka ce, gani? Please make a transfer from your bank account to the following account number. So gashi nan, enter the identifier in the message to recipient. So kun gani wannan KL33 ɗin in ka tashi turawa, shi za ka sa a wajen recipient ɗin. Wannan KLYY shi za ka sa a wajen recipient ɗin. Wannan broker bank detail ne, shi ne bank detail na broker ɗin. Mun gane? Bank detail na broker. In kuka kula a nan gurin, bari in sa mana wannan abun. Muka kula nan gurin da ya ce misali KL33 shine identifier nawa ne na komai. In zan yi wire transfer ne, zan yi wire transfer kenan, kun ga zan tura da US dollar ko, so zan tura $20 kenan. So wannan shine recipient ɗin. In na tashi
tura komai da komai, nan gurin shine recipient kuma shine abin da zan yi amfani da shi. So wannan shine step na biyu. Step na uku kuma shi ma shi yanda zamu yi bayan ka gama transfer sai ka zo sai ka ce close window, wanda za su sa dala direct kenan. So bayan ka gama wannan misali ka tura, bari mu koma step na uku shi kuma. Shi kuma step na uku shi ma still dai muna magana akan deposit, za mu danna deposit. Muna danna deposit to shi kuma yana magana ne akan cryptocurrency, sai mu danna crypto. Muna danna crypto shi ma za mu zo in muka danna haka kawai muka sa kuɗi haka zai ce mana mu yi selecting, misali na sa $20. Misali sai na zo misali na danna nan na ce deposit, zai bani error message ya ce you need to select a payment method. Dalili kuwa shine da na zaɓi nan ɗin ban zaɓi crypto ba. So don haka sai na danna crypto. Na danna crypto sai na jira shi. Ok, gashi nan na yi selecting crypto, don haka sai na danna deposit. Shi kuma wannan zai bani dama na yi deposit ne da cryptocurrency da shi nake yi. So kamar yadda kuke gani waɗannan su ne ainihin type na currencies ɗin da za a iya converting. So akwai BTC Bitcoin, akwai BTC BEP20, akwai LTC Litecoin, akwai BNB Binance Binance Smart Chain kenan, akwai BUSD BEP20, akwai Doge BEP20, akwai Ethereum BEP20, akwai Shiba duk suna accepting, akwai USDT, akwai TRC. So wannan USDT din mostly shi muka fi amfani da shi saboda ya dan fi saurin tafiya kuma charges din yana da dan sauki da kuma raguwar abubuwa. So duk wanda dai kai selecting misali sai na zaɓi USDT, to you need to convert, za ka yi converting ne, kaga convert and continue. So za mu yi converting 20 TRC 20 misali, za mu yi converting USDT ɗinmu zuwa 20 za mu yi converting zuwa amount ɗin da za mu tura, misali gashi nan yanzu sai mu jira sai mu gama. To za su gaya maka cewa in order to complete this transaction with a coin payment, you need to visit an external payment page. The system will automatically try to open this in a new browser tab in 0 seconds. However, if this for some reason doesn't work, you can manually open it with proceed button. So in dai ka je misali can automatically wannan za su bude wani window da wani message din haka. So in kuma bai bude ba kawai sai ka danna proceed. So na fi ba da shawarar cewa mutum ya danna proceed. Ka danna proceed, coin pay din zai bude da kansa. So gashi nan in kuka kula za ku ga cewa gashi nan yayi generating misali EXCO trader, wannan shine ainihin USDT address din. So EXCO trader abinda za ka yi kawai shine za ka iya kwafan wannan address din ko kuma kai scanning wannan sai ka tura musu. So ga payment ID din da komai da komai za ka tura, kana turawa shikenan ka tura. Amma mu ƙara sani cewa minti 2 shine lokacin da ya ƙare. Idan yayi 2 minutes to wannan abin naka yayi expire. So don haka ga abin da zaka tura 20 USDT ne, kun gani 20 USDT saboda babu charges anan, ba za su dauka ba, coin to coin ba za a dauka ba anan, 20 USDT shine za a tura. So wannan shine bayani na kusan bayanin da zan yi akan wannan. So idan wannan minti 2 ta expire shikenan. So don haka hanya mafi sauki wanda yafi sauki wanda na nuna mana shine kawai ka je ka ɗauki account number na naira, wannan naira ne, wannan naira ne, wannan naira ne, wannan ma naira ne. In ka ɗauka din na naira kawai kai transferin kuɗi ka lissafa nawa ne dala a wannan rate ɗin na normal black market rate ake turawa. Black market rate saboda converting za su yi. So don haka za ka ɗauki nawa ne naira kai converting, kana yin converting da kayi sai ka tura musu, da ka tura sai ka zo ainihin ka samu misali ka tura da screenshot ko ka tura cikin group din nan ko kuma ka wannan kana turawa, insha Allahu za su yi maka ainihin funding crediting account ɗinka, ko kuma idan suka yi receiving before ma ka tura message ɗin za ka ga an maka crediting account. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo na magana akan deposit, insha Allahu. Sannan training ɗinmu zai ci gaba, ku dai ci gaba da bibiyan mu ta wannan channel a ƙarƙashin wannan broker. Sannan na ƙara sanar da mutane cewa ga waɗanda suka yi a deposit kuma suke cikin signal group, so in training ya zo yana nan zuwa, kowa in dai ka sa $50 zuwa sama. So na gaya mana cewa dama EXCO sun ce duk wanda ya training in dai ka ci wannan quiz din da za su yi da komai, in an gama training wanda ni zan gabatar da shi, idan an gama so za ka zo ka
karɓi certificate ɗinka za su baka. So wannan shine insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.